shi yasa ake cewa shi shahada idan Allah ya baka shi ya baka babban rabo, ya baka babban rabo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau na gajiya. Da Allah malam na zo ne ina da tambaya. To me ya tambaye? Daman malam mijina ne yake so ya ƙara aure. To ni kuma gaskiya ba na son auren sai sa na ce mai ya saki ni. Subhanallah. Wannan abu bai daɗi ba. Shi aure Allah ne ya ce ba za su yi aure. Haka ne ko? Sannan kuma maganar ƙara aure shin ba kya son mijinki ya tashi a cikin masu adalci ne? Allah ne fa yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa masna waslasa warwa. Allah ya ce ku aure abin da ya muku daɗi daga mata. Ko ku yi biyu, ko ku yi uku, ko hudu. Allah ya fara da biyu, ko uku, ko hudu. Sai ya ce fa in giftin Allah ta adilu fa hidatan aw mamalaka. Idan ya kasance ba za ka yi adalci ba, sai ka yi ɗaya. Shin kina son mijin ke tashi a cikin marasa adalci ne? Ba kya son ranar alƙiyama mijin ke tashi a cikin masu adalci? Ku rabauta ku samu shiga tafarkin tsira? Ya kamata a ce ku mata ku ke ba mu mazajen ku ƙarin gwiwa na ayi aure. Haka ne? Allahu akbar. Kamata ya ce in mijin ke ce mata uku zai aura bayan ke. Ki ba shi goyon baya. Ki ce Allah ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Haka ya dace. Kin ji ko? Yanzu ke baiwa Allah ki haƙuri. Ki je ki zauna da mijinki sau da kafa. In Allah ya ba ku zaman lafiya ki za ki ji daɗi a aljanna. Ke ba ki son ki zama shugaban matan aljanna ne? Wannan 70,000 din da aka ce sai ki mulke su. To malam, na gode ni. Haka abin da muke magana. Ina muka tsaya? Akan shahada. Yawwa. Malamanmu a fito a faɗi a yi wa'azi. Amma shugabanni wa'azi amma ƴan ta'adda wa'azi. Haka ya dace. Gaskiya ne malam. Ka ji ko? Ba tsaya ana tsoro ba. Ka san shi shahada. Allah yana ba mu ga duk wanda ya so. Kuma ya zo daidai da abin da ke faruwa a wannan zamanin namu na yanzu. Yawancin malamanmu ba sa son su fito fili su faɗi gaskiya saboda suna gudun mutuwa. Suna gudun shahada. Kas su yi shahada. Don wannan gudun shahada ne. Ya kamata duk abin da ke faruwa a wannan ƙasar tamu a fito a yi magana, a yi wa'azi, a yi nasiha, a yi faɗakarwa. Kar a ji tsoro, a jajirce wajen faɗin gaskiya. Saboda faɗan gaskiya na ba a ɗaukar nauyi na a tafsir, ba a san sani a gidan TV watan azumi. Allahu Akbar. Kuma ya kamata a ce a dinga samun malaman iri na da za su faɗi gaskiya. Dala wa musulmin kwarai. Wa musulmin kwarai a cikin ku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gine. Shi ne. Zo mu je. Zo? Gaskiya na gode malam. Na to zaka dan tayar nan fige. Malam to dake wallahi na sauri. Wallahi na sauri. To amma kana ganin a can zan samu wani musulmin kwana da zai iya taya ni. Kwarai zaka samu banda ma figa har a tasuya in ka samu malam shi kashi malam zai soya maka. A to shi Insha Allah. To na gode. To ga wannan ko. Akramaka Allah zan je dan kamar. Bismillah tafaddal. Za ka iya zuwa kai fitsarinka. A dawo da wuri da Allah. A dawo da wuri. Akramaka Allah. Ya kai. Gaban Allah nan fa ya tawo dokan duk jini. Kai. Ubangiji ya cece mu, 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 Ubangiji. Dala zan samu wani musulmin kwarai a cikin ku. Praise the Lord. Hallelujah. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Suwa
mazaje ne